Gurub 'yancin 'yan Nijar suka ce mu faɗa wa mutane, ƙungiya ce mai kishin Nijar. Gurub ne mai kishin mu, suna ƙaunar al'umma, suna faɗakar da mutane samun 'yanci shine kima. Ana watsar da matasa a bar mu cikin ƙasar mu nema. Muna ta fita yawo na bida, ana take mu da takalma. Ana mana gorin ƙasa, duka har ma da kisa. Shugabanni sai ku gyara mu ma mu dawo cikin ƙasar mu. Matasanmu suna ƙaunar zaman gida, a dole ce take sanyawa muna ta fita kamar guda. Muna so ne ku taimake mu hau layi ba gargada, ku ba mu sana'a hakan ne da'a, don mu zauna da 'yan uwanmu. Sai ku taimaka, ku taimake mu. Kusan mana muwa mu huta, gashi yau da sun ki su bamu, sai su sai 'yan uwansu sun yi kyau sun canja fata. Tiraniyan har da fetur dukansu akwai ƙasata. Me yasa haka ne? Hakan san ne arzikinmu ne. Ku gyara ƙasar mu kowa ya huta, don mu ji daɗi. Matasa don su ne manyan gobe, ba sa gyara mu sai gyaran kundin zabe. Ko sun ma kyauta daga baya ta zamto zobe. Allah dube mu, ka san kukanmu, ka gyara ƙasar mu don mu huta. Suna ta bayani don kowa ya farga, mu tashi mu nema, mu taimaki kanmu, ginshiki ga tanga-tanga. Shugabanni aikinku ne kula da matasa, hakan fara hanga. Gurub 'yanci suna jin takaicin kun gyara matasa. Shugabannin Gurub 'yanci gaisuwa ta zanyo gare ku. Hashim Adam gaishe ka, kai ne ka ɗau nauyin waka. Bashir Muktari shugaban jam'iyyar RGC, Idris Aital shugaban Gurub 'yanci ne. Lawali Abdu Gulguje gaishe ka, admin Gurub 'yanci. Suna ƙaunar al'umma, suna faɗakar da mutane samun 'yanci shine kima. Ana watsar da matasa a bar mu cikin ƙasar mu nema. Muna ta fita yawo na bida, ana take mu da takalma. Ana mana gorin ƙasa, duka har ma da kisa. Shugabanni sai ku gyara mu ma mu dawo cikin ƙasar mu. Ka san muhimmancin Gurub 'yancin 'yan Nijar kuwa? Na sani, Gurub ne mai kula da haƙƙin matasan 'yan Nijar da kuma bi musu kadinsu. Sannan kuma yana yaƙi da cin zarafin 'yan Nijar da ake yi a ƙasashen waje. Kwarai da aniya yaro, Gurub ɗin yana burin daga cewa ɗan Nijar ya sami 'yanci, matasa an ba su sana'a, kowa ya zauna ya dogara da kansa. Ba wai su ta fita ƙasashen waje ana cin zarafinsu ba. Wannan Gurub ɗin ko da yaushe burinsa
ya ga matashin Nijar cikin walwala da jin daɗi. Da gaske kake yaro? Gaskiya inda wannan gurub din haka yake. To ta ya za a yi? In samu damar nema an taya ni cikinsa. Baba, wannan group din na matasa ne, ba na tsofaffi irin ka ba. Kuma group ne na gwagwarmaya. Kana gani za ka iya gwagwarmaya kamar yadda suke yi? Idan har za ka iya, to ni zan maka hanya yadda za a taya ka cikin wannan group din. Babu gaggautawa. Kun gane ko? Ba takaddama nake so kuma ba. So nake ku faɗa min cewa wani irin maudu'i suke yi a kowane wuni. Babbar magana, ni ma kaina na san gwada. Suna tunatarwa ne da faɗakarwa ranar Juma'a. Abin da ya shafi harkokin addinin Islama suna ƙara wayarwa da matasa kai yadda za su san addinin su. Ni na san wannan. To yi kenan tunda ka yi tambaya ni ma na san daya. Ranar Asabar suna program ne akan abin da ya shafi ilimin boko tare kuma da wayarwa matasa kai akan harkar karatu. Ka gane? Ni ma kaina na san wurare ranar Ladi sukan ji ra'ayin matasa ne akan abubuwan da suka sha masu gaba. Sannan kuma su bayyana ra'ayoyinsu ne ma na san wannan. Shakka babu, ranar Litinin suna faɗakarwa ne akan abin da ya shafi sana'ar matasa. Wani irin ci gaba aka samu game da harkar kasuwanci. Sannan kuma ranar Talata sukan jin ra'ayoyin matasan Nijar ya aka kwana game da tsaron ƙasa saboda dakile mashaka ire-ire na. Hey, program muke yi fa, ya kake su mana maganar shiga? Ka gimsai bakinka daga nan. To a gabarce ni ina faɗi ba daidai ba ina neman ahuwa. Kai, ba ku kadai za ku rika bayani ba fa, ni ma ya kamata in yi magana. Ranar Laraba sukan yin program ne akan abin da ya shafi zamantakewar iyali, ma'ana abin da ya shafi soyayyar aure. Wannan gaskiya abin yana matuƙar burge ni, yasa nake son gurbiyanci. Ni ma kai da na san daya, na da Hamis suna magana ne akan harkar noma da kiwo. Ya aka kwana game da yadda makiyaya da manoma sukan jajirce domin su sa Nijar da ci gaba. Gaskiya wannan tsari na gurbiyancin 'yan Nijar ba karamin tsari ba ne, ya sha bamban da wasu gurub-gurub da ke faɗin duniya baki daya. Domin waɗannan 'yan kishin ƙasa ne masu ƙaunar ƙasarsu, suna son 'yancin Nijar. Gaskiya Allah Ubangiji albarkace ku. Madalla, muna muku godiya. Jinjina ga Hashin Adam wanda ya nauyin wannan aikin. Gaskiya yaran ɗan kishin ƙasa ne, yana kishin jama'ar Nijar baki daya. Shikenan, mun gode, kowa da kowa muna masa fatan alheri. Gurbiyanci na Nijar, na ku nemo ma namu ne, da fata za mu jame ku ci gaba da jajircewa domin kishin matasan kasar ku. A ba su yanci, sannan kuma a ba su sana'a, su zauna a cikin gida domin su nemi na kansu, ba tare da yan sun je kasar waje ana cin zarafinsu. Gaskiya hakan ba man dani.